dalilan sallamar sojan ruwan nan seaman abbas haruna daga aiki. A wajen wani taron manema labarai da ta kira a jiya a Abuja, hedikwatar tsaron ta ce an salami seaman Abbas daga aiki ne bayan wata kotun soji ta same shi da wasu laifuka 3 da ake zarginsa da aikatawa. Ga dai karin bayani a cikin wannan rahoton na Abdu Halilu. Kimanin shekaru 5 kenan da aka tuhumi sojan ruwan Abbas Haruna da aikata wasu laifuffuka a lokacin da aka tura shi gudanar da wani aiki a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya. Brigadier Janar Tukur Gusau shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta ƙasa a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a kai. Kwamanda na ita wannan bataliya yana magana da sojojin shi, sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin ɗa'a. Bisa ga wannan kwamandan ya ce mashi ya kai kanshi wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi, bai tafi ba. Sai shi shugaban ya ce to tun da haka ne an so mashi bindigar da ke hannun shi, maimakon ya mika bindigar nan sai ya fara harbe-harbe. A lokacin ya hitar da harsashi guda 16. Allah ya kiyaye gaba da ya kashe mutum 16 kenan. Kuma mu a soja ba mu wasa da maganan bindiga ko kuma maganan harsashi. Harsashi ɗaya in ka fitar sai an yi bot a ga me ya faru ka hitar da wannan harsashi ko kuma me yasa wannan harsashi ya ɓace. So bisa ga wannan aka caje shi, aka tura shi kotun soja wadda muke ce ma court martial, kuma shi da kanshi ya aminta ya yi laifi har yana neman a yi mashi afuwa. Bisa ga wannan kotu ta caje shi laifuka guda 3. Kamata ya ma a ce kotun an caje shi da laifin kokarin kashe abokan aikin shi, tunda ya nuna cewa ya yi laifi, aka ce to a aje wannan gefe. Court martial ta kore shi daga aiki tun daga watan 2 na bara. A Najeriya da har da ma wasu ɓangarori na duniya, jama'a da dama na zargin cewa an yi jinkiri a cikin wannan lamari kafin kotun sojojin da aka kafa wajen gudanar da wannan shari'a ta fito ƙarara ta yanke hukunci. Sai Janar Gusau ya ce. Ga ƙa'idar mu ta aikin soja dole sai an ɗauki wannan hukuncin na kotu an kai ma shugabanninmu na gaba. Shi a matsayin shi na sojan ruwa, shugaban sojan ruwa, Chief of Naval Staff, shi ne zai ba da umarni cewa ya yadda ko kuma bai yadda ba da abin da kotu ta yi. Kuma kafin ya yi wannan sai ya nemi bayani daga lauyoyi na Nigerian Navy. 19 ga watan da ya wuce shugaban rundunar sojan ruwa ta Najeriya ya ba da umarni cewa ya yadda da abin da kotun soja ta yi, ya yadda da wannan hukuncin kuma a sallame shi, kuma nan take aka sallame shi ranar. Da dama ne al'umma ke cewa ko yana da taɓin hankali ne shi wannan soja a lokacin da aikata hakan. Sai Janar Gusau ya ci gaba da cewa. Saboda ya nuna bai da lafiya, ya je asibiti kala a tabbatar cewa dai ba a yi mashi shari'a yana cikin wani hali ko yanayi wanda bai kamata a yi mashi shari'a ba. Asibitocin nan sun yarda cewa yana da ƙoshin lafiya da zai iya tsayawa a yi mashi shari'a. Rundunar tsaro ta sojojin Najeriya ta sanar da cewa duk lokacin da wani abu makamancin haka ya faru, kofofin tabu da suke domin sanar da jama'a hakikanin gaskiyar abin da ya wakana. Abdu Halilu, sashen wasan BBC daga Abuja, Najeriya.